Bigger one. JBoy na cikin yana BINTA, your love is bitter, then the BINTA. Insta, BINTA, your love is bitter. No, you want her linky up in knowing deeper. Haba JBoy zaman gude bai ishe ka ne, gashi ka bi kara mu kore amma rasuwa ne. Kwanan nan gaskiya ka fara me, what's happening majito, kore fever ne. Zaman gida is sweet, wallahi yana da daɗi. Kana gidanka dai ba mai gaya ma mara daɗi. Yawan fitana shi yasa ake ta gulluma na wai I don't know how to dance, wani ban iya rawa ba. The funniest part, wani ko tafiya ban iya ba, shi sa kawai na cinka dinga zama a gidana. Kaga icen ga da ɗakin ga sune wurin hutuna, baka gana a nan ba to ina saman gadona. Shine ka bi kara mu, baba karka bada mu, karka manta cewa muna waka kuma muna samu. Naji labari akan ka amma ban gane ba, wakai da yariyanka har yanzu ba ku shirya ba. Let me know. A long story, but let me short the story. You know the way I love her and the way I care about her. Where the bank kiranta kullum wai shine bana kaunanta. I'm cheating on her, ina cutanta. I try to make her understand that call is not my habit. Ko abokane na I complain that I don't call them. Wait, wasu na makaranta I don't care to call them. Ta yi kamar ta yadda, ashe ba ta yadda ba. The last day I saw her na gane ba ta kaunana. Ta wuce a gabana, ta kasa gaisuwa na. I'm zero mama on high yanzu ma bana kaunanta. Ko kaɗan yanzu ma bana ma santa. Omo, me say mama ta don cast, gidan radio da jarida ana broadcast. So wata shagiya ta latsa ni irin last class. Yarinyar nan da ka gane da ita a bypass ita ce. Baba yarinyar nan shaɗani ya ce, in tana bukatan abu sai ta bi ta nace. Kuɗi da nake kashe mata kuɗin cizo ne. JBoy na sa rayuwa na a mugun hatsari. Me yasa muka fara magana nan? Yanzu ji nake da ina tare da ita anan, da ina kama wuyanta na shake ta. Dole za ta yi amin kuɗaɗe na anan. Ka kwantar da hankali, Ovista ne mana. Wait. Ovista da na sani. Ko jiya na haɗu da su a wurin wani biki. Kasa ƙaramin aikin shi dole sai ya sha baki. Ni din nan ne Ovista zai shukawa rashin mutunci. Jiya ya zo gidanmu ina cin abinci. Wani ara mi wanke yana so ya fita outing. Ashe shegen da ita yake so ya fita outing. Da na kira ta amma account ɗina yayi low. Baba karka damu ɗazun 5K ne yi boro. Yawa yana ringin. Hello? BINTA, your love is bitter, then the BINTA. Insta, BINTA, your love is bitter. No, you want her linky up in knowing deeper.